Maza maza zo. Zo. Wato kin san dalilin da yasa na kai kin nan? A'a mai gida. Kin ga wancan katuwar matar tawa? Kuɗin cefa ne zan baki saboda kar ta ji na ce bari in kaki in baki kuɗi mai nauyi ki mana farfesu. Allah sarki mai gida na san gauna ta kake yi ai dole ni ma ina da fakan je ma. Kin ga wancan katuwar matar tawa? Sai dai in bata kuɗin cefa ne kullum ta dafa abinci ba ta bani. Tai ta ce ba ki ga ta katuwa ba ni kuɗin siriri. Allah wallahi. Ka sake ta mu zauna mu biyu. Allah amarya. Ke me zan gani haka? Wai ke cewa a saka ke za a saki. Ki zo ki same ni a cikin gidana ina zaune ki sai a sake ni wallahi kin yi kaɗan. To ba take nake ba karamar ƙwaro. Kai kuma munafiki me kike gaya mata? Ai wato uwar gida a taura nake karantawa amarya. Ba a taura ba zabura. Za ka wuce mu tafi ka je ka mun shara ko kuma yaya? Ki bari in karasa mata mana. Za ka wuce ko sai na dan kake kashe ni. ke min miji da ma'ana lillahi asiri ta misoyi. Bari in tabbatar miki da cewa alkur'an ba baki bane ni fari ne best ki gani. Bayar Allah na cewa Ina jin ka me faru? Jiyawa naki ki kalle ni. Yawwa da farko dai barawo ne ni. A haka kake barawo? Da ranan nan? Kace yanzu an faɗa miki barayi suna sata da daddare. Ai barayi mun yi updating yanzu da rana muke sata wallahi. Ani ban ga alaman barawo ba. A to bari tabbatar miki da barawo ni barayin ma irin official din nan. Yanzu fa. Duk da haka dai ban yadda barawo bane. Ni ai kamar na so ma in gane ka. Ba kai bane dan gidan uwani mai kosai ta bayan layin mu? Ke duka ma face. Wallahi ba ni bane an gwana ba wanda ya sani domin da rana nake bashi ba da daddare ba. Ha ba mana ta ya zaka ce ba kai bane? Kai ne wannan baki kirin din da bayan layin mu dan uwani mai kosai. Yanzu ya ki kalli kwa ido na ki ce mun baki fari ne ni tas. Wallahi kai baki ne. Alkur'an ba baki bane ni fari ne. Kai fa baki ne kai. Wallahi ba baki bane ni fari ne. Wallahi kai baki ne in kuma ka musa ka bude fuskar ka gani. Ba dan tabbatar miki da cewa alkur'an ba baki bane ni fari ne. Best. Ki gani. To bari in yi confirming bari in dan dauke ka hoto sai in gani. Yawwa. Magani? Nayi hoto. Yayi kyau. Ai wannan hoton daga nan sai ban fai. Daga nan sai na? Daga nan sai ban fai nayi. Da man irin ku ne masu tare mutane kuna sace kuna kashe mutane kuna ɗiban mutane kuna kai su wani ƙauyukan. Abu hajiya. Ni ba wallahi ba barawo bane ni yunwa ce ta sa nake wannan abu ko wallahi daga yau na lera dan Allah ki nufin asiri. Okay yunwa ce ta sa ka ce kai barawo ne to dan haka ni kakar ka ce a sata. Duk abin da ka san kayi hozulin ka kwace na mutane fito da shi ka miƙo min. To fa da rike wannan. Allah sarki rayuwa wai mace ce ke da sai addu'a. Ɗan kuɗaɗen ba kawo bindigan mana. Hajiya bindigan roba ce fa. Ta roba din. Waya nace ba? Zaka wuce ka bar nan sai na fasa maka kai don uwarka. Kan uba, jarkan wa fa kace, zawo da amai fa nake. Ana ba ku maganin gargajiya kina zare ido. Wato ita yarinya na saboda ba ta da mutunci, itan ma in je in yororo in kawo ta san ta gyara. Sai zaka fita a zuwa da mai kuma gida kudin cefa ne. Mai gida kudin cefa ne. To alquran san ma wala ba zai yi ba. Uwar gida ai yanzu nake magana ki uwar gida sarautar mata yar halak ta ki ambato. Ni gaskiya mai gida ni bana son wannan yaban naka saboda in dai kawo mutun yabo wallahi sai ka cuce. Ni ba wannan ya kawo ni ba bana jin daɗi ne wallahi. Kawai ka bani kuɗi in je asibiti a duba ni. Uwar gida me zaki yi asibiti? Ana zaune kalau. Tashi ne ina zawo da amai. Don haka kawai ka bani kuɗi ko ka bani in je chemist in je in siyo limotin da antidariya in sha ko kuma gaskiya ni ka bani ko da ɗan yaya ne ko da 500 ce in je asibiti. Kin ga dakata da Allah. Ana miki magana kina ta zazzarewa mutane me wani dariya wallahi ko yaƙe ne ba za ki sha ba dai ki dauki jarkan wa ki ji ki sha. Kan uba jarkan wa fa kace zawo da amai fa nake. Ana ba ku maganin gargajiya kina zare ido. Ina ku wallahi kina magana sakin ki zan wuce ki kai iskanci ne Allah wallahi uku zan miki reras wuce ki ban guri ba ku maganin gargajiya sadida tun iyaye da kakanni to wai faɗa miki limotin yana aiki dai ki sha jar kanwa. Uwar gida na'am ango amarya ya kai na san za ku yi mamakin kawo ku wannan farfajiya ta lambun masoya. Me
Mi abun mamaki don ka kawo mu nan gurin. Ai ban ga abun mamaki a nan ba. Dalilin da yasa na kawo ku wannan katafaren guri domin ku ringa kallon korayen ganye ku shaki iskar yanci. Ya kamata wannan iskancin da kuke mun a gida ku samu ku daina shi. Ba zai fa yiwu a ce kullum faɗawa idan na fita unguwa faɗa kace kamar kai. Ƙarya kuke wallahi. Abun ya fara barin kanku ya fara dawa kaina. Ina sallama mai ko a tarbe ni mai gida sanni da zuwa ɗan gida oyoyo sai dai ji wannan ta buga magurgi wata ta buga cokali to ƙarya kuke. Yawwa shi yasa na kawo ku cikin lambun masoya kowace ta samu ta kalli koren ganye idan ta yi kwari ku kuma haɗe kanku a cikin gida. Da wa za mu haɗa kai? Da wannan ya? Allah ya kiyaye. Wannan matar zan haɗa kai kana kallo na kaga yar boko wayayya in haɗa kai da wannan matar taka wadda ladan noma aka baka ita. A haka kuma ya gani yake so daren dam. Na fiki kuma daraja a gabansa. Ai ban ga san ba. Da Allah ku dakata. Haba da Allah. Ya na kawo domin sasanci ko samu ni'ima da iska mai daɗi ko samu iskar yanci kun zo he iskanci kuke mu. Ni fa ba za ku daidaita kanku ba bari ku ga ko kashe kanku na tafi. Kai ku ba san baki fa. Lafa. Yanzu amarya fi sabilillahi imani ya kai in je in yi aiki tukuru rana ta da tsakiyar kaina in sha wahala in ta gumin hammata ina wari in samu in yo miki indomi da kwai gahi nan he mai ko take baki san ki mun tayi ba ba sai ya hakuri ba sai kice koi ba na fahimta To, ina ka ce maka mutum dan iska ne baya dira kai da shi wala iskanci ne kawai. A dan malam. Hajiya ina wuri. A lafiya alhu dan malam. Dan malam dan Allah zan aike ka ne ka nemo min mai ruwa idan ka dawo kyautan 100 zan ba. Duka ma face. This one na real AB almajiri mai yanci. Kun wanda kin rainan wayo ni zaki aika ki ce in nemo miki mai ruwa. To yanzu laifi ne dan na ce zan aike ka in baka kuɗi. Ke bari ki je faɗa miki rike kyautar ki na fi karfin ta wallahi. Kyauta irin su nawa muka bayar ni za ki kalla ki ce za ki ba naira 100 wallahi ni sai dai in baki wallahi. Zan karba ba ni mana. Kina so? To ai na san ta kan tsiya mata iyayen kwaɗayi bari ki ga sabon account number take Gashi ofe ne. ta dai cika to alhamdulillah wato shegiya ofe ne dama na miki haka ne saboda sabu dan baki ga ki yan kwara kike alquran yana kira ki da dare an sha soyayya To Allah ya isa nan bana.